zazzau Muhammadu Aminu. Ga ɗan naka nan. Aminu jikan Aminu. Tura shi ba. Kuma wani kali ya ce fada. Kuma ne wani kala kafa. Dan mai gona ta da dan mai gida. Na wajen duniya. Kuma wani ne mai Allah. Kuma da yaƙiwa. Kuma kuɗi. Yana numfashin sarkin zai doka more. Muna nan tare a daɗe ana yin sai gaskiya. Illa daɗewa abota yanki. Ba a banza nake gidan nan ba. Ni abin da nake so. Ina lalai. Ina tare da babban rumfa. Kowa ya bai shi ya sha rana. A daɗe ana yin sai gaskiya. Don gaji juna. Ba yanzu ba ne. Fiye da shekara 50 na tare da tijo. Ba abin da za a gamu. Yawa. Wala da ke sarakuna. Wannan su da dini mai Allah. Ni ba mana huki ba ne. Ba ruwa na. Akin da yana gani. Ni zai wata sarkin zazzawa ba kayan gidan mu bane. Tare da can. ‘Ya'yan sarki a ta biyayya. Kowa ya ji za a bi shi. Wanda kosawa. Allah ƙara shaida muku kiranin banza da ake muku wai ba makiyin sarki sai ɗan sarki kawai da irin wannan maganin banza ne suroma maganin banza ake